Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa mai kowa mai komai wanda cikin kaddarawarsa da hukuntawarsa muka hada a wannan cibiya ta yada alkhairi Masjidus Sahaba da ke Bindila jihar Kano a tarayyar Najeriya tare da babban malaminmu Al-Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Usman Abu Asir hafizahullahu ta'ala. Allah ta'ala ya kara wa malam lafiya da albarka. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a yau insha Allah akwai shiri na musamman da zani wanda aka sanya masa wato suna da nishadin barka da sallah. To barakallahu fikum, taqabbalallahu minna wa minkum, wa a'adahullahu rabbuna wa malikuna wa khaliquna alayna wa ala al-umma al-islamiyya qatibatan sanawatin adida wa a'wam madida bil khairat wal barakat wal masarrat. Saraka inna ma yan'uwa birnin Kano da jihar Kano da Arewa da Najeriya da ko'ina a fadin duniya musulmi, murnar kammala azumin Ramadan Salin Alin da kuma samun damar tsayar da sallar Idi musamman muna a nan Kano da kuma ko ina, ina ta murna akan wannan. Allah ya karba mana ya sa mun dace. Allah ta'ala ya sa ka dace. Idan ƴan uwa ba su manta ba, mun yi wa wannan wato haduwar tamu matashi ya kan cewa hatsin bara. Hatsin bara ma'ana abubuwa za a tattauna daban-daban wanda kuma za mu buƙaci gudunmawar ta kiran namba, ta kiran waya insha Allah idan mun bada lokacin kiran waya. Fatan mu dai dukkan wanda ya shirya ya bada gudunmawar sa insha Allah. Sannan kuma an yi masa maudu'in, an masa shi ma matashiya da kan cewa mu tashi mu farka musulmi. Mu tashi mu farka musulmi. To akar makalla ban sani ba, la Allah malam akwai abin da zai dan tuba akan wannan zan ce jan hankali da muke ko kuma abu da yake jan zuciya muka ce hatsin bara. Da dai alhamdulillah Sheikh, rana ce ta nishadi kuma a dan mana uzuri abu zai tafi da nishadi. Akar makalla in aka ce hatsi da kuma bara, la Allah masu kankantar shekaru sun san me ake nufi da bara, amma in ka ce hatsi watakila wani bai sani ba. Akar makalla to alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. هر ويودي يوم ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو تكي سلا ايا قوتن قوم وتن شوال جيا جيا الله يمن أرزك كمل أزم رمضان وانا تلاتين تشب تشب اما بيا يوم وراري كما من ربو الله يكربا منا قبا ايا daka muna ƙara jaddada mana murna da fatan alkhairi kan wannan alkhairi da muka samu. To idan ka ce hatsin bara, tunda wannan ka fara ambata shi kansa maudu'in ko matashiyar, wato tarkibi ne ko ka ce ginin kalma ne mai ɓarayi biyu, hatsi ga kuma bara. Kuma Bahaushe idan yana son ya yi tarkibi idafi, to ta hanya biyu ne, ko dai ya zo da nun ara ko ya zo da ra. An gane nun ara ina nufin yan idan namiji ne, hatsi kaga namiji ne a dai Hausa ta Kano, dan baka cewa hatsi ce hatsi ne. To idan kana son ka raba hatsi ga bara sai ka kawo nun ara hatsin yan bara. Amma in ka ce hatsi bara Hausa ba ta fito ba, to wannan hanya ta farko kenan da ake samun wato joni ta fuskar rabawa. Akwai kuma joni ta fuskar rabawa amma da ra'un ko ar, to wannan idan ta matace. Misali zaka ce ainihin motar Zaidu, kaga ai rabawa ce. A dai Hausa Kano baka cewa motan Zaidu, ba za ka sa n ba. Ashe abin da nake so na ba anan, wannan tarkibi ne idafi ba masji bane. Araftum idan ka ce hatsin bara ma'ana hatsi ne na bara. To menene hatsi? Domin yana daga cikin babi na ilimi, akwai abin da ake cewa idan kana son ka gane alfanun kalma da ke da rabawa, to sai ka yi ta'arifin al-mufradat, kowace kalma ka fassara ta.
misali idan ka ce usulul fiqh sai ka fassara mana usul al usul jamu asl wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu sannan kuma al fiqh ka fassara fiqhu al idrak a lugha kawai amma a kanikancin malamai ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyatil amaliyya allati tariqu al-ijtihad to kaga ka fassara kowane janibi kuma zaka fassara shi a matsayin laqabi wannan misali da baka dan haka idan kace hatsi nabara hatsi dai duk bawo shi ya san hatsi ai misali akwai abubuwan da noma su ake yi kuma cin su ake yi kaga dawa hatsi ce dan wani lokaci buga misali ke sa magana ta fito fili kaga dawa hatsi ce gero menene hatsi ne zamu ce hatsi ce tun da ne gero da mijin maiwa hatsi ce in ka so ka ce dauro nan sai ka ce hatsi ne saboda ne din tana komawa zuwa ga shi abin da ake jaddawa suna kiransa wai wato mai tantancewa specifier to tunda yake haka ne hatsi dai a takeice abinci ne da Bahaushe kan noma wanda ba dangin shinkafa ba yawanci shinkafa gun Bahaushe ba hatsi bane saboda ajin da ya aje shinkafa to da yake hatsi shi yafi yawa to ka iya samun sa a ko ina to idan aka ce bara ko an san bara to idan ka ce hatsin bara to ko dai shiri ne a gidan radio ma'ana zaka san abubuwa da yawa saboda almajiri dole ka kawo shi kuma shike zuwa da kwano a cikin kwanon barin shi za zuwa masa ainihin gittere a zuba masa wato shauranto a zuba masa duk abin da kake neman nan ashe hatsin baran nan ma'ana komai zaka samu ciki shi suke kira ainihin wato kal menene ne kalkush ko kuma kashkush an gane ko alkashkush kenan komai akwai ciki saboda haka idan muka ce hatsin bara ne wannan shirin abinda me saurare zai fahimta la'alla zai hararo za a tattauna abubuwa da dama amma la'alla daki daki ita ce hikimar da sa Malam Shamsu yace hatsin bara a matsayin shiri wanda ke da alaka da nishadi irin na sallah to amma bari mu tsokaci da akwai waɗanda a lokacin nishadin sallah kuma sai kuma ayi sabon Allah da sunan nishadi to kaga ba daidai bane kuskure ne a ce wai saboda ana nishadin sallah a ce har an shirye ma gasa ta rawa a wani katotin hotel kaga wasu mutane kila kafire ne arna su shigo inda musulmi suke saboda su yi wasa da hankalin mu su je gidan radio su biya kuɗi ina samari da ƴan mata masu son su more ana muku barna da rugumin tsumin sallah za mawakan nan daga gari za a cashe ku zo to kaga wannan duk mai hankali ba zai yadda da wannan wasa da addini ba wani arne kila ko wani gafalallen musulmi kila sai ya ga cewa tunda musulmi suna cikin nishadi bari ya shigo ya je ya bude wato dan wani hotel ya gayyaci mutane su bashi kuɗi mai tarin yawa ya kwashe kuɗin su ya kuma sa su Allah ya fishi da su bayan sun ƙara azumi kwana 30 sun ji yunwa sun sha saboda Allah lokaci guda madadin su yi nishadin a cikin hududi na shari'a sai su wuce iyaka ko ka iske aje a samu mutum mutumi a zo a sa maka a kofar shaguna da ake sai da wato kayayyaki a stores a Kano din nan an gane a zo wai ai amusement park ne wasa ne a dauko gunki gashi na anan Kano zaka ayyan su ne suna zuwa sannan mu yi shiru mutane sun mance muna da aqida muna da addini dan kuna son ku faranta ma yara sai ku ce to muna fada kaida kar ku kawo mana gunki saboda shedan zai iya shigowa ya cusa bala'i a zukatan ƴan musulmi to irin wannan nishadin da za a yi nishadi wanda ba zai haifar mana da kuma musiba ba ko kuma karisa imaniya ko fitana wato i'tiqadiyya wannan abin da zan gaya ma kenan karkashin wannan tarkibi da kuma abin da ke da alaka da shi wallahi a'lam Allah ta'ala ya saka ɗan uwa muna tare da Muhammad Zakari wanda shi ma ɗan uwa ne ɗalibi ga Sheikh Muhammad bin Usman kamar yadda ni ma nake dan kankani cikin almajiran Sheikh Muhammad bin Usman akwai Malam Awwal Aqil Abdullah Zakirai wanda zai kasance da mu insha Allah nan da dan lokaci ba da cima ba akan wakalla mawdu'in mu shine mu tashi mu farka musulmi ba sani ba la'anna mala akwai abu da zai fara eh wato akwai wani mawaki da ya dade da rasuwa akalla ko ba komai sha ta ya wuce shekara 10 yanzu da mutuwa ina tsammani
yi wata waka mu tashi mu farka yan arewa mu san bacci aikin kawai ne ba sani ko kun taba ji wannan waka ba to shi ai cewa yan arewa kai ko sai kace mu tashi mu farka musulmi to kaga naka a khassu saboda in kace dan arewa ko wanda yake musulmi akwai wanda yake ba shi ba ko mafi muhimmanci ka fara yin magana da wanda kuke cikin aqida ɗaya tukun dan shi ka sani shi zaka iya ga masa Allah da ka fahimta ya dade kai mu kace dan arewa ko ma zai iya shigowa to mu tsoke abun a cikin da'irar mu ta imani dan mu fahimta in kace Qur'ani musulmi zai amince amma in kace ainihin musu dan arewa wani kafiri ne ba ruwan shi da maganarka to kawai hikimar wannan an yi tarayya abu da shata dai ya zabar a tashi a farka kai ma kace a tashi a farka an yi tarayya nan inda aka rabu a hanya shi yace yan arewa mu ko mun ce musulmi to namu kuma shi yafi tsafta inda a janibin da muke nema ne Allah ta'ala ya dade to abinda zan ce akan wannan ai kamar igra'i ne eh a tashi a farka ka tara abu biyu eh mutun zai iya tashi yana ta mutsike ido bai farka ba amma an kace ga zaki nan sai ce eh to tashi kaga tashi daban farka daban to kaga maganar ka cike take da hukunci a tashi a farka ya ku musulmi to duk wanda ka gaya masa haka to fa akwai abin da akwai abin da zaka faɗa wani ka farka eh abun fahimta yana daga fala ne to me yasa muka ce mu tashi mu farka musulmi kuma kai da kace musulmi ai yafi na shata ma fadi dan shi in arewa ce kai ko da kace baka ce musulmin arewa ba duk musulmin duniya sai dai illa iyaka ka kan fara da na kusa da kai ibda bi nafsika thumma biman ta'ud saboda ka a tashi a farka wato ya mu musulmi lalle musulmi muna cikin gafala ka dauka a gurguje a nan Kano akwai wani bawan Allah da ake masa kirari yellow da yaje jihar Bayelsa Yunus yellow jihar Bayelsa suka hadu da wata yarinya akan tana son shi mu abinda muka samu labari kenan ta biyo shi Kano zai aure ta ko an yi auren nema amma kafirai suka yi kutu-kutu da yake suna da baki su sun riga sun farka akan makircin da zai cutar da mu sun san ciwon kansu mu ne ba mu sani ba magana ta ci ba ta ci ba kusan arewa ba wanda ya ce wata kala sai gashi kawai wai an yanke masa hukunci na zaman kurkuku shekara 26 wai saboda ya sace ta to a lokacin da kuma yau duka shekara ɗaya da ƴan kwanaki aka samu arnan da suka je wata unguwa a nan Kano suka dinga sace ƴaƴan musulmi dan Allah wannan magana boye take hadda wata yarinya ana kiranta Aisha sun maida mata suna Chioma wanda wannan magana na ga yawa manya a Abuja wata ran anan kusa da fada shugaban kasa nace mun faɗa ne domin damar da muke da ita kenan kuma kuke da mulki anan kuma wallahi mun faɗa ku sai latu birdas Allah ya ce sai kun bayyana wa mutane latu bayyinunnahu linnasi wala taktumunahu mu in mun faɗa mun sauke domin mu abinda zamu iya mu sanar da ku in ba ku sani ba na dauko detail na abin da ya faru game da wannan yaro wani in ya muri ne ya je ya sace yaron a wata unguwa a Kano ina jin a cikin Nasarawa local government yan jarida suka tambaye shi magana ta fito fil ya sunan ka yace wani wai sace kai ce Mr. Wani ya faɗi sunan shi ina aka kai ce an kai ne anan tashan mota a Kano daga nan bai ce aka kai ne anan can ya aka kai ne gun wata mata in ya mura aka ce wannan ita ce uwarka ko na san ba uwata bace ne daga Kano ne sun canza ma suna yace eh sun mai da suna na Onyedika James yaro dan musulmi yace daga nan suka tura shi coci suka raba shi da Kano da al'ummar su da sauransu yau waye damu da wannan case din wake bin magana to amma gashi shi wancan yarinya ce kila baliga ce suka yi aure ga sunan sun tsaya a kanta har sun maka shi kotu sun yanke masa hukunci gidan kurkuku shekara 26 ba ma jin wannan kawai ya isa Allah ya kalle mu a matsayin gafalallu to idan kace mu tashi mu farka wannan magana ta dace me gangamin malamai ke yi zaka yi malamai uzuri saboda iya gudun suna da iyaka ba su da hukunci a hannunsu na wakilci malamai tunda na faɗa wani ma ya wakilce mu kila ya faɗa a majalisinsa
Allah ya ji kan Malam Isa Waziri da wani taba ce da shiga bata malam kuna ganin banna a Kano ce to kun cin hanona yake inji malam ni ba yake da mulki ba to malamai misali su yi magana a ji duk ƙungiyoyin addini an yi ta ayi wa'azuzzuka akan wannan a ce dan mu ne an zalunce shi in ya tabbata sace ta yi mun goyi bai a hukunta shi to amma kuma indai haka ne sai ku zo kuma dole a biyaranmu nawa sun fi wajen nawa da aka sace mana nan arewa an mai da su kiristoci shiru kake ji ina hasaluk malam ina sautin sarakunanmu masu girma waɗanda albarkacin jihadin shewa ɗan fodiyo kowane sarki yake ci ka cire musuluncin a'udhu billah ba sarauta duk wani ɗan siyasa a arewa rigar musulunci ya sa domin lokacin campaign in ya zo a daimunan arewa bai sai campaign ba da musulunci ba shigar sa matuko wani yakan lalace a wannan arne ne dole ya shiga irin ta musulunci ashe kenan ka shiga rigar musulunci to amma musuluncin an ci zarafinsa kuna da daman mulki da kuɗi da komai da influence ko kasa wani abu ina kuke yan siyasa ana mana irin wannan cin kashin a ƙasar da muke da yanci mu yi addinin ba mu ce mun ja ka zuwa ga addinin mu ba to amma kuma sai ka zo har gidanmu ka kwashi ƴaƴanmu kai zuwa kafirci kuskure ne kuma a ce a ai laifin na iyaye ne kamar yaya yaro ya fito kofin gidansu laifi ne yayi wasa wani arne ya riga ya sa masa ido ya riga ya maso kayan kafi ka dabara ya zo ya bashi kila halawa ka san yaro da halawa kila fa ya bi shi daga nan sai sace yaro ya za a yi kafin a fito ya ce sai suka samu ma'ainin tsumma a baki don kan na yi kuka wannan mai hukuncinsa ai akwai hukuma a Najeriya mai suna NAPTIP hukumar sa ido kan fataucin mutane da sace su da yake mu musulmi ne da haka ba damu da mu so mu tashi mu farka musulmin duniya wannan misali na farko kenan mu ne wato kasashen da in ka kalli inda aka fi zudda jini a duniya duk yankunan musulmi a fadin duniya kashmir ne chechenia zaka ce ko zaka ce filistin yankin gaza yankin filistinawa me zaka ce game da abin da ake ta yi babu inda aka fi zudda jini fiye da yankunan kasashen musulmi laifin me muke ma duniya laifin me addinin musulunci ya ma duniya laifin mai karantarwar manzon Allah ta yi mutane ƙur'ani me ya tsare maka ƙur'ani ya ce ma la ikraha fi din bai tilasta ka bi addinin ka to amma in yi addinin ma kana ganin a kuskure ne dole in bar musuluncin nan dole in zo in bi ra'ayin ka kuma sai ka samu wani dan boko da bokun ya karanta kawai tunda bokun yana masa amfani yana samun abin duniya sai dinga ganin musuluncin ma ya kawo masa tarnaki sai fara rigima da kai shi dai ka bar shi kawai musuluncin in ya so ya rabi da rabi shi kuma Allah mai ce ya ayyuhallazina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u kudushan innahu lakum adu mubin ku shiga musulunci gaba daya ko dai ai musuluncin gaba daya ko kuma ka je kai kafircin gaba daya amma Allah ba a raba masa kafa yo baka san wani labari ba wanda ya kama da almara wai shedan ne wata ran ya je masallaci ya je gidan giya kan shedan sai ya ga wani mutum kuma daga baya da ya je masallaci sai sake ganin mutum ya ce to kai ya zaka raba min hankali ne idan kai nawa ne don Allah ka tsaya gidan giya kawai ka je gidan giya kuma ka zo masallaci shedan kenan la'anan ne wai ba su raba masa hankali misali wannan jaso bas fukaha ce ko turfa ce min al-tara'if misali saboda mu tashi mu farka ya mu musulmi tattalin arziki baya hannunmu yau inda zaka kasa masu kudin duniya goma ba musulmi ci babu an gane inda zaka kasa masana'antu da ke garawa a Najeriya masana'antun da ke kawo da kudi ba musulmi da yawa ciki an ce idan ka kasa jihohin da suka fi talauci a Najeriya mugun talauci to kasashen musulmi ne musamman arewacin Najeriya mu ke da wannan to in ko da talauci zaka samu kafirci an ce ƴan uwan juna ne saboda talauci wani zai iya zuwa ya sai imanin mutum ya raba shi da Allah to wannan karmu yi sukuwa da yawa
tunda kila akwai tamboyi da kace. To barin dan tsaya anan ka ji kadan dai cikin makasudin wannan magana da ka kawo musulmi mu tashi mu farka. Allah ya sa mu farka dai. Allah ta'ala ya saka da alkai. Amin. Tabbas ɗan uwana masu sauraro kun yadda wannan shirin ya ce sunansa Hatsin Bara. Sannan ya ce sunansa kuma mu tashi mu farka. Tabbas zai sanya ka nishadi. Domin nishadi ana samun sa ne cikin jin abinda Allah ya ce kuma cikin jin manzo abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa muna fatan wannan zai zama zaburarwa gare ku gare mu gabaki daya wurin ganin mu ma mun bada gudunmu. Tabbas akarban kalla yayi bayani mai matukar muhimmanci. To ga tsare-tsaren yanda zaman namu zai kasance. Wato akwai abin da yake yawan faruwa. Alhamdulillah Allah ya kaddara muna zaune tare da malam wanda malam ya zaga kasashen duniya daban-daban. Wanda akar makalla zaka ga abin da kai ci wasu idan sun dan fita la Allah ɗan nan waccan kasar suka je ba kama sunanta ba akar makalla sakamakon akwai ƴan uwa da suke bin mu da yawa a duniya. Wani in ya dan bar kasarsa ne in ya dawo sai yake ganin kamar ƴan kasar ba su waye ba sai kaga ya dawo da wani asali ko ya dawo da wata shiga yake ganin iyayensa kamar ba su waye ba har ma wani daga ciki in tafiya ta zuwa yake ganin kai babu Allah nan ko manzon Allah nan ma babu shi. Akan makalla Allah ta'ala ya kaddara kun zaga duniya gurare daban-daban daban an yi mu'amala da waɗannan kiristoci fararen fata ba ma bakaken ba an yi mu'amala da Allah har da Yahudawa ma da wasu wannan din an san su an san sharrin su an san makircin su. Akar makalla mun zo wannan gabar za ka yi mana bayani wai mecece illar ma mutum ya cakuɗa da waɗanda suka fi shi sanin addinin kafirci wanda shi kuma bai tsaya ya yi karatu ba. Sannan za mu yi magana malam zai yi magana akan shugabanci na al'ummar musulmi. In Allah ya yarda malam zai yi magana akan kuma dattawa da dattijai sannan kuma malam zai yi magana akan adalci. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna sannan mu ba wa ƴan uwa dama su kira waya su ba da gudunmawarsu. Akar makalla za mu ɗauki abu na gaba shi ne kan cewa tasirin yammacin duniya ko kuma mu ce da social media da takan sa wasu a yanzu su kan yi ridda ko kuma wasu suke shigo da munanan ɗabi'u zuwa ga al'ummar to wato akwai wata magana da fitaccen malamin tarihin nan malamin ilmul ijtima' sociology wato Ibn Khaldun Abdurrahman Ibn Khaldun mutumin Tunisia a cikin muqaddimarsa mai suna proglomina yani haka suka kira shi proglomina ko kuma kace muqaddimatu Ibn Khaldun wato littafin shimfiɗa fa kawai yayi kasancewarsa shimfiɗa malam sai shimfiɗe har littafin ya zama wani irin gagara badau in ka tumbatsa cikin littafin kana karatu za ka yi mamaki kana rajulu ujuba min ajibid dunya a fannin rubutu ilimin tarihi da kuma ilimin falsafar tarihi historiography an gane ko wato sanin falsafar tarihi wanda har ana lasafta yi cikin fitattun masana falsafar tarihi na duniya Ibn Khaldun tare da wakila baka rasa shatahat irin dan adamtaka to ina nufin a ciki ne yake nuna cewa dan mu sake dawo zuwa ga kundin bayaninka cewa dan adam a ɗabi'arsa indai har aka rinjaye shi to dan adam kan tasirantu da wanda ya rinjaye shi yana cewa al-maghlubu yata'atharu bil-ghalib an gane al-maghlub wanda aka rinjaye shi misali aka zo aka yi conquering ɗinsa an gane ko wanda aka zo aka mamaye shi to yakan tasirantu da wanda ya mamaye shi kun gane da tura suka zo suka yi mana mulkin mallaka tunda sun fi mu ƙarfi sun fi mu makamai suna da abin da suke kira maxim gun a lokacin har ɗayan suna cewa ai maxim gun bindigar maxim ita ce ta fatattake arewacin Najeriya har ta mai da ita abin da ta zama
wanda ya fi ka karfi sai ka mai da fada da shi wai wasa. To da suka mamaye mu sai suka shimfida mana komai nasu. Tsarin ilimin su ai ba nan ba. Yanzu ko jami'a zaka je a Madina ai madarar karatun ne zaka ce nan, amma system na bada qualin da karatun ai ba nan ba. Babu inda aka ce a karatun musulunci zaka yi shekara da ka samu baccalaureate, license ko masters ko PhD. Su kansu waɗannan laƙabi doktora ka sanar su daga coci ne. Karanta littafin Bakar Abu Zaid Taghribul Alqab al-Ilmi. Ai ba namu bane. To ma ba wannan muke kallo ba madarar karatu muke kallo. Ana alqab wani abu ne kuma daban misali. Nuna maka yanda suka mamaye mu ta inda ba ka tsammani. Ka gane? Siyasar mu ai ba ta buci. Da siyasa ce dake cewa demokrafiya ita ce komai. Gwamnatin mutane daga mutane dan mutane. Mu ko mai Allah wannan magana mai Allah ta'ala ya ce, mai Allah ta'ala ya ce. يَجِي قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. الله كاي ني مملكين ملكي كانا بعد ملكي ga wanda kake so. To sai Abraham Lincoln shugaban America na 16 yace a demokratiya gwamnatin mutane daga mutane dan mutane. Gwamnati ba ta mutane bace Allah ke bada ita. Cewa ainihin mutane su ne wai masdarul hukum. Wai in koro maka tarihin abin da ya haifar da wancan abubuwa. Saboda abin ba ya zo ba ne min farag. Yana da buniya tatiya nashi da ya haifar da haka. Tattalin arzikinmu ka zo kana karanta littafin David Ricardo da Adam Smith a cikin Wealth of Nation da ke nuna tattalin arziki a gina shi ne akan kaza kaza misali. Gwagwarmaya ne tsakanin mara karfi da mara mai karfi, tsakanin bujuwa da proletariat, abin da mutanen Rasha suka yi. Tsarin da muke bi hatta na mace ta amsa sunan mijinta ai ba namu ba. Musulunci bai ce mace ta amsa sunan mijinta ba, ta amsa sunan iyayenta ne. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallahi. To da bature yazo mace in ta je asibiti ehen ya sunanki eh wanci ya sunan mijinki wane, sai ta dinga amsa sunan misali Halima Yusuf tare da babanta Abdullah. Waɗannan su ne abubuwa. Kuma Allah ya ba su arziki ƙasashe macin duniya suke da ci gaba, suke da kaza kaza kaza. Mun zaga mun gani ai. Wata ran ina London. A London akwai inda ake kira wato ainihin CL, Central London. Akwai lokacin da ba mai shiga wannan suke. In ka ga dukiyar da ke zube rababba a ciki, wani ke cewa duk dukiyoyin kakanninmu ne da suka saka sace. Ƙwarai da gaske. Sun bi ka karfi to. To sai ga yaro dan musulmi ya ce kai menene wannan haka ne, sai mutun ya rikice. Sai ka ga akwai mughrayat almadiyat me ya rudu da yawa daga cikin larabawa ayo suka saki Allah duk irin abuwan can ne. Zaka je ka ga gini yana tsikarin samaniya, abinda ake kira skyscraper. Yanzu misali ka je abin nan Statue of Liberty da ke sanar da alal da ke New York misali, sai ka ce dan adam ne wannan. Ka kalli tagwayen gini da ke tsakiyar Manhattan da aka ce an rusa September 11. To kuma ka je ka ga ginin da suka sake. Ni dun naje da gani har gindin ginin naje na gani wanda suka sake. To wannan sai dinga jan hankali dan adam. In kuma shaguna ne ka je irin su Harrods a London, ka je boutique a Paris, ka je irin su Frankfurt, ka je gasunan sai ka ce anya. To idan yaro ya tashi ya je ga wannan, in bai yi sa'a ba sai ya fizge kwakwalwarsa ya raba shi da allan shi. To sannan ka ce to je ka karatu a wannan jami'ar inda ba magana sahi jami sallah ba za a baka dama ba. Dan ku sani ma akwai wani shiri da gwamnatin Obama ta yi, ina jin har yanzu akwai shirin. Sukan zo su ɗauki yara ƙanana ‘yan shekara 17 a ba su scholarship zai su kammala secondary a America. Akwai cikin yara ƙanina ne ɓangaren iyalina da ya samu admission ɗin. Suka kai shi ainihin Utah can America, suka kai shi zunzurutun inda turawan ne suke. Kuma ya ce malam da aka kai ni matar baturin ita ke share min gado saboda tsabar makirci. Oh, this is my son. Oh, you walking wonderful boy from Africa. Ke danu
maso kayanka yafi ka dabara. Bature kana baki ka ci kalwa yanzu na wanke magaro? Ai ka san da magana ai. Duk abin da zai dame shi. Ina shigowa New York sai muka yi wa da shi aka ce do kake waya? Do kake waya? Sai sha ai mijin yar uwata ne sai aka ce okay. Ma'ana sun basu amince wani dake da alaka da musulunci ya yi mayaran tasiri ba. Lokacin da za su ba yara wannan karatun suna tunani sun wanke kwakwalansu. Nace to kai kamar da hankali wa ne. Har yake ce kwarai wallahi abu mun samu labari akwai yaran da suka je sun yi ridda. To kun gani muka sake dawo i a tura yaro ana rawan kafa za je karatu America za je London za je kaza kaza ka. Na'am. Babu laifi a je. Mai rubabban hakuri in ya tashi tauna ya maida hankali. Wanda ke gidan gilashi kare jifa da ainihin dutse a maida hankali mai gulando ya nisanci wasan kwallo a kiyaye saboda haka yani ba a ce ba za a je ba to amma sai yaro sai ya je ya dawo a dalilin social media shikenan sai ya fara raina iyayen shi ai addinin nan abu ne wanda yake local ai tuntuna an riga an wuce wannan yene miskini bai san cikin shugabannin duniya da suke ji da kansu an ce daya ko shekarun jin ne yake cewa so fa za su bude gumma addini za su dinga bude inda aka kukkule a ci gaba da roƙon Allah haka aka ce Trump ya faɗa ah to wai wadara gulle inji fulani wato an kai ga jallin da dai an gane dole a ji tsoron iya inji yar mayya su kenan har sun fahimci muhimmancin addini so daga kai ka zo ka je da dan karatun da kai a can da wani turanci na waye da sauransu ka zo kai watsi da addinin musulunci ka rasa duniya da lahira to ga masu duniyan suna ci su bude coci su bude synagogue su bude masallaci da sauransu misali me ke nuna maka to ina masu zarme wani rufe masallaci game da sallah ko muke nan misali inda waɗancan su ne tare da cewa tsarin su daban namu daban misali ka ɗebo bayani ne mai faɗin gaske wanda muke takaita shi a irin wannan yani SYR wannan shine abinda muke nufi da misali a tafi da zumar an je neman karatu boko sannan a dawo da wani abu daban wanda Allah bai saukar da hujja ko dalili akan shi ba to akwai abin da ke haifar da haka yaro ya je karatu waje ya dawo da tunani daban ya raina iyaye yana ganin sallan da ake ci baya ne eh saboda ba masa tarbiya a gida ba babbar magana kenan duk dan da aka kosar da shi da ilimin addini da taqwa da aqida da fadakarwa da jan hankali da nusarwa da sauransu wallahi Allah baya tozarta aikin masu aiki ba haka Allah yake ba jalla jalalu shine akramul akramin wa ajwadul ajwadi dai kenan na biyu wato karancin karanta makirce makircen mutanen nan a tsakanin mu su sun karanta addini tunda har sun bude jami'o'i na wato akwai inda suke da department da yawa wato qismu dirasati sharqiyya the department of oriental studies kaga akwai occident akwai orient in ka ce occidental studies sune ad-dirasa al-gharbiyya occidental kenan ba fa accidental ba occidental idan ka ce oriental ad-dirasa sharqiyya kenan nan kuma kana da manyan malaman su irin su professor Joseph Sharp irin su Markolia irin su Winsin sun sha Arabiya sun shanye ta amma kafirai ne suna sa ido kan sadafa din mu nawa muke da masu bincike a jami'o'in mu academia da muke da wannan misali kamar a biyu ke kace ka bude santa ta adrasatil lil algharbiyya mu mu karanta sadafa su mu karanta bible din su mu karanta mishna mu karanta jimara mu karanta ainin talmud mu fito da kazantar da ke ciki ba da zumar fada da kuwa karkashin wato innal hadida bil hadidi yufadd shi karfe da karfe ake rurguza shi to in yi so sai a dora mu wadannan yara wannan ilimi na biyu kenan na uku irin mutanen da wadannan yara ke hulda da su in suka je waje ka tura ro karatu ba shi da mai sa ido sai dai ka tura masa wato kuɗi mai yawa tsugugu a cikin account din shi dan me zai lalace ba an gane sai haɗu da miyagun abokai mata ga sunan free astaghfirullah fasikanci gashi ne ina kiranka wallahi sai wanda ka gani kawai
sai imanin ka ya kwace ka. To ya za a yi ka ciyar da mutum? Ta yaya za ka daure hannun mutum ta baya, ka hankada shi cikin kogi, sannan ka ce akul ka nutse da ruwa? Yace alqahu fil yam maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Alqahu ya hankada shi fil yam, yani fil bahr, cikin ruwa, maktufan hannun sa daure, sannan yace da shi iyyaka iyyaka an tabtalla bil akul ka jike da ruwa. To irin abokanan da suke tsada su. Na hudu, rashin muraqaba. Yanzu ko a gida ne yaro na karatu a BUK, misali yana cikin campus ko ABU ko misali yana BUK, ubansa na Adamawa, bai taba damuwa ko ya mace kawo mata ziyara ya gaya take harkoki ba. Yaya ya batta, yani habluha ala gharibiha suke cewa, ko gabiriha ne gharibiha, misali. To da wa take yawo? Ba ruwanka. Dadi ina bukatar kudin makaranta, sai turo mata kawai. Har akwai wasu daga cikin iyayen da suke da bauchi, so ka ce wato gocewar kwakwalwa, aka turo aka ce ainihin essa, wato fa gaskiya ga handa take ciki, tana bin maza. Shi ce wannan kar ku damu da wannan, ba dai tana cin karatu ba? Ya suko dinta, ya CGP dinta, ni shi za ku gaya min? Ba wannan ba, wannan musulmi ne fa, uba ne fa, wani irin mutum ne wannan? Ɗaya kuma ba sai na faɗi jihadin ba, na je su suke gaya min, suka ce malam muka zo gun irin waɗannan iyaye, wai muna murna, muka ce ai yalla ai farin ciki, wance ta samu haddan izo 40, yace izo 40 har ta hadda ce waɗannan ai su ne masu tsananin addinin da Allah ya isa haka, da Allah ya isa isa kun ɗauka murna yake ne? Ba murna yake ba, kai za ka murna sai ka faɗi kai su da ce izo 40 abin ya yawa, to Allah ya isa haka ya isa ka. Irin suna nan fa, yayi yawa yayi yawa, izo 40 ya isa ka, daga alamtar kai zuwa nasu bai isa ba kawai, misali suna nan fa. Ɗayansu ana hira da shi, yalla bai muna so mu san tarihin ka, yace ni ne wane? An a Muslim by the accident of birth. Subhanallah, musulmi ne bisa tsotsayin haihuwa. To irin waɗannan karmatsa da tsummo kara din suna cikin al'ummarmu, kuma in ta kure masa zai zo yayi sallah saboda ganin ido, kar ku ce arne dan ya san zai mutu. To wannan shi ya damu da yana sai tura ma yaro, koda ma Knesset na Isra'ila ne, ya je Knesset ko synagogue, shi dai a iya turanci, ya zo da digiri da kwali. To wannan a takaice na daga cikin musibu. Kuma akwai abin da suke kira yaƙi iri biyu ne, akwai al-ghazw al-fikri da kuma al-ghazw al-badani, in ya so ka kira shi haka. Wato ghazw al-badan, ghazw al-haykal al-badani al-physiology, a yaƙi mutum har ma a kai ga kashe shi ya mutu, wannan mai sauki ne in ya mutu da imani. Da ya mutu da imani, to me rasa wai? To me burinka? Ka mutu da imani, ko ya mutu ta zo maka, ka dai mutu haɗu da Allah salin ali. Amma lokacin da aka ce an yaƙi zuciyar mutum, ya mace an roɗe ta da cewa duk abin da ɗa namiji zai iya ni ma zan iya, da ka ƙarya aka yi mata, an cuce ta, an yaudare ta. Lokacin da aka gaya maka ilimin boko nan shine fa komai, in baka turancin nan, in baka yi ba kai banza ne, har ka yadda da wannan. Ina da Qur'ani, ka ce dan ban iya turanci ba, ina da Arabiya, ina da sirar Annabi Muhammadu har wani ce da ka yare wa mun ci baya ilimi, wani ilimi kake nufi? Wani ilimi kake? Ni ban yadda da wannan ba. To bana son na faɗaɗa zancen, domin kalamun ne dhushujud. Mu wanzu kan tambayar da kai, tambayar ce take buƙatar wannan ɗan ƙwaƙulen-ƙwaƙulen. A tura yaro karatu waje ya dawo da wani abu, ga shi nan an samu wani yaro ya yarda ba? Na faɗa lokacin tafsiri, ko? Yana da uba nagartaccen mutum da muka sani, alhamdulillah. To amma Allah na jarraba sa inda ya ga dama. Ya zo ce ainihin kaza kaza, zan ce babu daɗin ji.
to lallai kadan kenan cikin wannan al'amarin Allah muna roƙonka cikin rahmanka da baiwarka ka kiyashe mu da irin wannan santsi da irin wannan sartsi a imani da wannan irin kanjamu a mutunci aina Allah ta'ala ya muna yi wa malam Awwal Aqil Abdullah Zakirai barka da karasuwa shi ma zamu ji abin da ya tawo mana da shi insha Allah wanda za a tattauna da malam kamar da yanda muka faɗa ba a manta ba matashiyar sunanta Hatsin Bara abubuwa da yawa a ta sannan kuma maudu'in shine mu tashi mu farka musu to akarmakallahu ina ga zan miƙa magana zuwa ga dan uwana malam Awwal Aqil Abdullah watakila shi ma akwai abin da zai buƙaci malam ya tsokaci nan dai muna da shugabanci da adalci da kuma da cizantaka insha Allah to akar makalla na kuma la Allah akwai abubuwan da za a yi wa malam to dan uwa masu kallon mu da sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam ni baran dan Dawud akalan mu game da halin da muke ciki yau rana ce da Allah ya azurta mu da karshen Ramadan muke sallar Idi kuma abu ne sananne a musamman yanayin zamantakewa irin tamu aka ce ranar Idi ta zo mutane suna wato jin farin ciki da nishadi da shagulgula irin na sallah to a matsayin mutum na musulmi saboda al'amura da suka shigo mana da yawa waɗannan hanyoyi ya kamata ya bi wajen nuna farin ciki da murna saboda irin wannan munasaba gaskiya ne Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ni'mar ubangiji ya kamata ka furta ka faɗi cewa an gane to yana daga cikin ni'ima dan amsa tambayar ka mu gode wa Allah abinda ka faɗa na ai shi ne ai Allah ya ni'imta mu da samun damar sallar Idi yanzu ka dauka akwai jihohi ɗan uwanmu makauta da Allah bai kaddara haka ba saboda wata larura muna fata Allah yayi mana abinda ake tsoron da yasa akana Allah ya kauda mana shi to kana kuma cikin ikon Allah kaga mun samu dama to ashe dole mu gode ma Allah kan ni'imar da ya ba mu kalli cikan da jama'a tai wannan ne mamaki jama'a za ta fito kalli tururuwar abinda ake tsoron Allah ya kauda shi kuma da fata ba wani abu da zai faru sai alkhairi wannan kenan na biyu kalmar Idi ai ma'anan Idi ai shine farin ciki an gane ko al-Eid ma aada alayka bisrur al-farah to amma Idi kamar da na faɗa gun khutuba a Idi dazun nace laysa al-Eid bi lubs al-jadid lakin al-Eid liman khafa al-wa'id an gane ko wato qabla an yakuna fi qabrihi wahida wannan shine ma'anar Idi Idi ba dan ka sabon kaya ba kai aiki saboda ranar wa'idi ka tsoraci Allah hanyar da ake bi a godewa Allah lokacin Idi nishadi da farko dai a yawaita kabarbari musamman lokacin da za a je filin sallar Idi dan Allah ya nuna mana haka sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar kabira والحمد لله كثيرا وصلنا لبكت أصيلة أي توم أي تونا هر أجي دا أنجي أزونا ما أمرت نافلة إنت كنت نافلة للي من يازو شي كان دب أنجران قودي ما الله ني أي أنجاني كو يتاري صلى كيس أي كبر فرقو دكو ما كبر بري قودا شيدا ركع فرقو نيكي صونتي كبر بري قودا شيدا حد تفرقو بكوي كينا magana mafi shahara ya karanta Fatiha ya karanta Qaf al-Qur'an al-Majid ko kuma ya karanta Subh ko ya karanta ma Taysir al-Qur'an a raka'a ta biyu ya karanta Fatiha bayan ya kabarbari guda shida har da ta tasowa da kuma guda biyar a jere ya karanta Fatiha da Suratul Qamar iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar ko ya karanta hal ataka hadithul ghashiya ko ya karanta duk abin da ya sawwaka shikenan ya sallame sannan ya khutba khutban nan ko dai ya ta hawa biyu ko ya ta single da yanda muke da su muhimmi ne ka tsaya ka ji khutba man kana da uzuri ka tafi shikenan amma sahabbai tsaya wasu daga nan liman ya tunatar da mutane ya tsoratar da su Allah a tunatar da su hukuncin zakar fid da kai
a lokaci irin yanzu dai ba a tsammanin wani bai fidda zakar fidda kai din sa ba. Zakar fidda kai tana da gaba biyu, akwai waqtul jawaz da waqtul wujub, lokacin da ya halatta ka fitar shine misali koda kwana biyu kafin sallar idi, jawaz ke halacci. Akwai lokacin wajibci, shine kafin a fita sallar idi. Sannan lokacin da zamu je idi, kamar da aka sani hanyar da muka bi canza ta zamu yi lokacin mun dawo gida, ya za a yi a ci tuwon sallah, a ci, a sha, a gintse, har ma a batse, amma kar a yi batsa. Kun gane Hausar ko? A batse banda batsa, yawa, a kiyaye. Sannan a sha mai kyau, saboda hatta jiki kansa yakan ci a wata sabon duniya ce. Domin na saba cikin 'yan kwanakin baya ka ga mutum mun kamishi, saboda jiki babu abinci, har ka ga mutane kan ɗan tsotse. Ai kaga akwai rama, ramadaniya ta musamman, rama ce ba ramadaniya, tana wucewa kuma sai ga an fara cikowa. To wannan raman wallahi fata muke ta diga mai tuwa kullum, saboda babban adireshi ne gabanka, gare ka gaban Ubangiji. Shi yasa ka nemi taɓaɓɓe wanda ana azumi ya zo gun mutane ya nuna yana azumi, amma ga ɗaki ci abinci, ai bala'in ya kai bala'in ɗan uwa. Daga cikin hanyar da ake godewa Allah bayan duk wannan kuma shine kai ziyara, ziyara ta murna ga 'yan uwa in baka da hali, ta hanyar waya tunda Allah ya sa akwai sauki, ko ta hanyar text message. Sannan a yawaita cewa taqabbalallahu minna wa minkum, muhimmiyar magana ce. Sannan raba abinci, raba abinci. Mun taso muna yara a ƙauyuka, wallahi daga gidanku sai a tura ka, misali daga nan Kundila har Fage, ka kai abinci gidan ya duka ko ya kumbo din ka misali, haka zaka je ka kai ana a abincin sallah. Abincin sallah nan wato muhimmancin sa, ni a gidanmu mukan ci abincin sallah kwana uku a jere, kwana uku kuma yana da daɗi wallahi. Kuma wato ka san ka technology irin na girki a nasu zamani, idan abincin ya ji kalwa da daddawa ta gaskiya duk tafi irin wannan wani ango da kuke ta sa a kasuwanci, dai wallahi an gaya maka, ka gane ko? Ka ci kwana uku habba malam, ai malam wanda ya tuna bara. To akwai wannan dan uwa, to wannan hanyoyin gode ma Allah ne. Sannan kuma kada wani garin wannan biki ya shigar da wasan da bai kamata ba. Yara ƙanana a dinga ba su kuɗin goron sallah, abu ne na lokaci, kar kai rowa. Shi yasa yana da kyau idan sallah ta karato ka je kai canjin kuɗi gurgurdan hali, ko da 20,000 ce inda hali, ko 10,000, sababi karkar in zai yiwu ka ba su. Kowa na son sabo, yaro zai murna. Haka yanzu suna cewa ina da naira 300, ina 600, ɗazu ne suke magana. Nawa ka tara? Abba 300. Wani fa? Ya 600 wallahi tara. To sai ka ji daɗi, yara su ma an ja su jika, ko ba haka ba? To sai dai ina tsoron abu ɗaya, kada magana ba da goron sallah ya buɗe ma yara ƙofar rogo. Sukan ce ba ni goron sallah. To ni ina gani ba za ka yi ma yara tsaka ka ce ku tashi ba, sai ka ce a ba a yin haka. Amma tunda abu ne na lokaci kuma madalla babu laifi, kuma a tafi filin wasa su ga doki zu misali. Amma kamar da na faɗa, kada a wuce iyaka. Akwai shagunan da ke sai da kaya a garin nan, sun ɗauko gumaka rinduma rinduma sun sa a ƙofar shago, suna nan yanzu haka a nan zuwa da idan ka tafi, ba sai na kama suna ba, kun sani. To wannan wasa da addini, rashin kimanta al'ada da addinin mutanen Kano ne. In lokacin da Murtala aka kashe shi 1976, mutanen Kano ba su yadda a yi mutum mutuminsa ba. To gashi nan an zo mana ta bayan Fage yanzu tare da ɗan Kano ne shi. Ga aiki da yi, ga mutunta shi, har ma muna da masallacin Murtala. To ya za a yi, saboda kawai kuna neman kuɗi ku je ku ɗauko hoto wani bature ba kada mushe ku zo ku sa ku fitini a yanmu? To ya kamata shugabanci su sa ido, hizba su yi magana akan wannan abu. Allah ya sani mun musu magana. Saboda Allah ya ce waɗanda muka ba su jagoranci, allazina in makkannahum fil ardi aqamu ssalata wa
وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور ودن إن مكا باسو داما أباين كاسا سكن يؤمن نيد من كيو سوحانا مبونا أي كيو تو ونن كارين كيو ننشكين أبن دي كماتا أبي أساد زمنتا وند سكي چكين بني كيلا أشيكا كويوكا أجي أغا دنجي أتفي غروروا تارد منا چكين هالينا لوكدان منا فاتا جامي أن دي كي كان حنيا دو الله سكن لئرن ونن لوكا چي كاسو تاكورا tunda dai har gwamnati ta bada sahalewa Allah ya saka musu alkhairi to ya kamata a kula da spirit na irin wannan lokaci a dan daga kafa saboda sada zumunta ne Allah ya sa mu dace to akramukum Allah a wannan lokaci ta nuna murna ta sallah da farin ciki zaka iske wasu daga cikin iyaye musamman ga yaya mata a sai musu kaya na ado kaya na kulliya su sarkoki da dan kunne da yayi da menene a caba ado sai a tura su tafi yawon ziyarce-ziyarce yawon sallah kuma lokaci zaka ba ma ƴan ƙanana-ƙanana ba har wanda suka fara tasawa kai in nace har da mata ma wani lokaci na aure ba mamaki suna irin wannan duk a matsayin wai ko da tana sa hijabi ba amma idan lokaci na irin wannan yanayin yazo sai a aje hijabi gefe sai a ce ai rana ɗaya ne kawai to mallan yaya irin wannan kuskure ne wato mutum ya fice ma da'irar shari'a shari'a ce ai ta baka dama kai murna ko wai ta bace ai rana ɗaya ne saboda mai ai bikin sallah wace ai sallar shari'a to ki nima ta kaida shari'a ashe sai ki je naje kowa ya je ya karanci mai shari'ar ta tanada na yin shi wannan biki din a ce ainihin ana shiga wanda yake kawai yana iya bayyana ado da kusan tsareci a uzurin sunan murna la wannan sai a waye gari madadin a sami alkhairi sai a samu fishin ubangiji kuskure ne babba ga duk wani uba ya bari a gidansa ayi haka wazan dauka sa hijabi wallahi shedan ne kawai wato wannan yasa na tuna da irin wannan abun wata ran a birnin makka a shari'il mansur sallah karama ta riske ni a wannan birni mai albarka mai daraja Allah haka za ka gani ayyan larabawa nan da bakaken mu ta karina ta karu suke garin ya ta fara kirgan dangi wato nono din da mai tasowa na farko sai ga mallan shiganta ba shiga kawai irin na turawa wai suna ganin wayewa ne mun kace ba wayewa bane ehn ku saba musu da sanin wannan abun in ta girma ku kace ta sa hijabi sai su ga cewa zai ga kuna kuntata mata ne dan ba ta saba tun tana yare saboda haka dan girman Allah a lokacin da muke murna to ya kamata shigan mu murnan biyu ce kai kina murna to Allah ya murna da ke amma kina murna kuma Allah na fishi da ke dan kisa a madokarsa a ina ne yace ya janye dokarsa je ki karanta sura mai lamba 33 aya mai lamba 59 ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabi bihinna dhalika adna an yurad fala yudhin wa kan la ghafurur rahima so da ka babu inda aka ce a irin wannan shiga domin zai jinye fushin ubangiji Allah ya kyauta ya samu gane amin to har yanzu dai dan yi hakuri mallan shalafi har yanzu dai a fage na murna din gama bangaren samari kuma matasa shi ma zaka ga a babi na murna din kaga an yi shiga irin ta turai ta turawa ayi mugun aski a aske gefan kai a bar wani ciko a tsakiya wani lokaci har ka kaman ko wani starchi suke sa mushi ko wani abu kaga yayi cako-cako kaman gona ciyawa a sa wando a sa kule shi a koma katon takalmi ana tafiya yana jan kafa duk wannan abubin nan ko wanda za su hau abin hawa ai ta gudu da sunan murna ne mallan wani jan hankali zai to ai ni ina gani ai ci baya ne ma ai takalmin da kake magana tun 1976 aka daina wannan mayayi shine an yi wani irin wando shi bugalo tuntuna an daina da muka je turai muka ga wato ƴan iska ne ma ke kwabon da suke as down wallahi mallam jujin gari suke kwabon ce to kai dan afrika na ku life naqir ka zo kana kwabon wando shi yasa ne duk tafiya ta turai ban ma taba wani shiga irin nasu ba to me ne sha'awa me ya burgewa ka je turai kana shiga irin ƴan Niger Delta kana musulmi ko malamin addini yo me burgewan kauyanci shigan nan tawa ita zaka gane da ita ka so ne ko ka ki ne ruwanka ne babu riga kware da gaskiya
ni ban gona burgiya ba saboda ba shiga na bane ke nuna ilimin me za a ji daga baki na matters to da haka ainihin waɗannan da suke irin wannan shiga waɗannan yara walkace yara ne kila akwai karancin ilimi da karancin thakafa da karancin exposure da rashin sanin me ke faruwa irin wannan shiga da kake magana ai koyi da sure kuma Allah ya faɗa a cikin sura ta 3 aya mai lamba 28 yace la yatakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsuhu wa ila Allahi almasir ya kuma faɗa a cikin sura ta 5 aya ta 51 يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين سنان ديوا داك بكما تبدا سونا مرنا صلى كي شيغا وندا يكي بانا مسلمين شي با اي مسلمين ني باكا داما كو تو كي شيغان دكي كوما قارا فيتو دا مسلمين وانا ابن دكيلا بكما قارا با sai ka iske sab ɗan mata wani lokaci sai a ringa shiga ɗakin samari daga shi sai ita to ai murnar sallah ne da sunan rana daya to kaga wannan fitina ce ai saboda shedan ka kiyaye shi sun ce ash-shaytanu dhibul insan shedan shine mayan karfe na mutum ka san mayan karfe ya yake su haka suka ce ash-shaytanu dhibul insan shedan shine kura mayan karfe na mutum saboda da zaran an tafi wai ana bikin sallah saurayi a daki ya akhil karim ana la yajuz ba haka ake bikin murnar sallah ba ana murnar sallah ne da abinda Allah zai yi murna ina amfanin murnar sallah karshe a ce Allah wadai da ku kuma ai kaga babu dadi to kira muke yi sannan kuma wata gaba ina ƙara daddawa ake yayi shiri da akan yi a gidajen radio da sunan nishadi kaga an shigo da abinda bai kamata ba ana tallata muku wani zai cashe a wuri kaza kalmar cashewa akwai abin da bai kamata ba misali ina samari da ƴan mata fitaccen mai iya taka rawar nan zai yi biki a hotel kaza ana gaita karkabre a baka labari me kuke tallatawa fasadi yanzu kana nufi in je in yi wata guda cur in ji kishi in sha ruwa rana tsaka shedan ya dakkawa wa cikin ibadata kuma kai ka zama dalili saboda za a biya ka kuɗi ya nuna baka da faƙafa baka da manufa kira to Allah ya kiyaye to shugabanci al'amari ne wanda Allah ne ya ajiye shi an gane ko ai kaga cikin bakara dab da izu na hudu Allah na alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di musa id qalu li nabiyyin lahum wa sallam malikan nuqatil fi sabil qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana Allah da qatil fi sabilillah har inda annabin an ce annabin shine annabi Shamwilu ko Samwili wanda suke kira Samuel shi kuma ya zo ne bayan annabi Elias bayan annabi Aliyasau bayan annabi Elias bayan annabi Hizqil bayan annabi Yusha bayan annabi Musa to abin da nake cewa suna son su je su yaki amalikawa ne su kwato ainihin tabut fi sakina min rabbikum wa baqiya dinnan suka ga to ai ba zai yi ba sai da jagora to da Allah muna son ka nada mana shugaba kaga muhimmancin shugabanci cikin bakar to sai ce da su inna allaha qad ba'atha lakum talut malika to kaga Allah ya ce talut shine shugaban ku talut sai suka rena shi dan ba shi da kwandala anna yakuna lahu almulk wa nahnu ahq wa lam yu'ta sa'atan min almal shi da bashi da kwandala to Allah ta'ala ce Allah ya zabe shi wa zadahu bastatan fil ilm wal jism nuna mana yanda shugabanci ke da muhimmanci da aka fara fafata yaki
sai dalut ya ce da su inna allaha mubtalikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yut'am fa innahu minni ila man sufis duk wanda ya sha ruwan nan ba nawa bane wanda ya kamfata shikenan sai dai kamfa shikenan nuna muku wanda shugabanci ke da matukar muhimmanci lokacin da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam nan take aka samu shugaba domin shi zai ce ga yanda ma za a wanke annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda za a kai shi mafarki a takeice shugabanci wajibi ne shi yasa Bukhari na da kitabul ahkam akwai kitabul imama na malamai da yawa ba imama irin na shi'a ba har wasu kan ce ayin littafin imama na ibn ibnu qutayba ad-dainuri la na in shi'a ne wannan ibnu qutayba na mu ahlus sunna bai yi rubutu da zimmar fito da imama yanda suke tallatawa ba shi yasa ko a gida in ba shugabanci gida da lalaci a ce kai babu namiji tsaye a gida ka je ka aure ta goyon mata dole a samu uba tsaye kawai in ya ce gidgat kowa ya bi in ba ka bi gida ya rushe su ma 'yan gidan ba za su yi alfahari ba don umar laba-laba ne kawai ya zama da talasuru sabaltaki to ashe shugabanci dole ne ya kasance tsayayye a lokaci guda ko mai hangen nesa mai tausayi in ka koma kan shugabanci wai aka ga ai cewa kai shugaba kenan ba shubaya ba daga ma Hausa ne ai ai ma na shine gaba shike jagoranci ai shugaba zo ba shuba in aka ce shubaya to magana ta lalace kuma ko da larabci idan kana son ka gano ma'anar shugaba me yake cewa الرئيس دغمي الراس وريكو ان كتي زيد هو الذي ترأسنا كما كان الراس سيدا للجسد قلت لك اي مي رغي كو دا تورنشي اكنتي هيد اوف ستيت كركتي كان جا كان جها يا كاو زياره كانو وزي فهمتي كا dole kace shugaban kasa ashe duk inda kaje kalmar shugaba wato abu ne ke nan ka jagoranci jagoranci wannan ya isa ya ƙara fito mana da muhimmancin jagoranci kaga ko dabbobi adawa wallahi suna da shugaba akramukum Allah suna da shugaba zaki in zai kai cafka da hari Allah ya cusa ma dabbobi ilhama shugaban in yaka duk sai su gudu yu sai zaki ya rikice ya rasa wa zai kama wanda ya tsaya ya zama kwante shi ke hari dama zakin zai koma yana kallon sarauta Allah ne kun lura da wannan na ku ringa kallon wild film ina kallon fina-finai na film na dabbobi sai ka ga musamman dabban nan mai masifa gudu cheetah takan tsaya ta kalli wanne ne bai magana shugaba ba sai ta cafka shi yasa suke cewa innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya adh-dhi'bu kura ko kirkeci innama ya'kulu min al-ghanam cikin dabbobi a yana cin al-qasiya wanda aka bata a baya ne kai ko kifi a ruwa idan ka shiga ilimin oceanology ai zaka ga kifaye sun yi yu yu sulike ta shark karkashin shugabancin su zuma in ta tashi za ta canza gida akwai sarauniya ka san da wannan sarauniya giwa adawa akwai jagoran su ta yanda idan ɗaya mutu sai su yi gangami su zo suna taba kashin suna sunsunawa suna kuka giwa hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni a takeice in kana magana shugabanci ko a jikinka ne akwai shugabanci akwai division of labor wajen daukan abinci a kai baki shugabancin na hannu ne idan kafa ta ce ki hannu ban yadda ba to ba za ka ci abincin ba kenan misali don da ba aikin kafa ba ne tauna abincin a haɗe shi wa ka ba shi shugabancin wake da jagoran da baka san shi ba ya sansana ya gaya maka gashi a ƙasa لا اله الا الله سبحان الخالق to kuma duk gaba daya wa Allah ya baiwa shugabancin tattakawa daga nan zuwa can aikin hannu ne ka gani wato Allah shine Allah ashe in kana analysis kan shugabanci to
to ba nawa sa bane to abu irin wannan musulunci ba zai bari a ce ba shi da ta cewa ba shine makasudin magana saboda da kuka ce a tashi a farka ya al'umma musulmi mas'alar shugabanci wannan babbar magana ce muna fama da wato shugabanci gaskiya wanda yake ba tsaye ba yau ka dauki ahlus sunna na sha fada yau waye shugabansu yau kungiyanci ya musu yawa kungiyanci kowa da kungiyarsa da shugabansa da waye waye da samsari sun ki hadewa kuma duk son zuciya kowa da maka zakin baki wani ne ba shi da kirki wani kowa ma zai fada amma ai Allah ya fadi magana daya wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazau Allah ne ce wa la tanazau komai zakin bakin wani wani ne shi ma haka zai fada game da Allah ce wa la tanazau fatafshalu tadhhab rihukum karfin ku zai tafi magana kaza bi ko fadin ubangiji wasbiru Allah ce ku ashe aka ce ku yi hakuri abun ba dadi ke to mun ki cikin ma'alus sunna ga yamin wani shugaban ahlus sunna daya da zai bada umarni ni ina jira an samu wannan shugaban ne a hade amma son zuciya yaki sai an tafi a wance kale a rarrabe saboda son zuciya rigima har ga kudi ko kaza kaza kowa abin da zai fada li kulli jama'ati wannan magana muke nan kullun saboda Allah muke kallo insha Allah ta'ala me yasa ba za a hadu ba me yasa ba za a dunkule ba ana bukatar na shugabanci kowa ne in yi fama da matsalata amma ku fito min da shugaba daya muwahhadi yayi magana gabashin Najeriya ta je wannan kalubale ne ga duk mai surutu kalubalenka ku fito da shugaban guda daya ku gani to masan zuciya ya ci me fadin Allah ne wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tathabari hukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin sura mai lamba 7 cikin suratu al-anfa saboda haka shugabanci muhimmi idan wasu wanda suke kan bid'a ba sadu ba dama to ai bid'a kace ai raba mutane take to sunna fa sunna fa jama'a ce to da me za a rabu akan me akan masail far'iyya waye duk cikin tafiyan ahlus sunna yake cewa shi'a tana da alkhairi babu cikin su waye ke cewa zo ai maulidi babu to da me kuka rabu kenan ba gaskiya ake ba to shugaban na bukatar jajircewa saboda sai an hadu za iya tunkara matsala kwaya da shi sa kaga wato kan a Najeriya da suka hadu ake ci mana mutunci ga misalai na ba mu ai ga ya mana kungiyar an za ta tunkari matsalar wannan yaro Yunus Yelo an daure shi shekara 26 mu yi maganar mana ai wani ne ya fada ku rabu da shi saboda ba nawa bane ba kungiyata bace kungiyanci na sha fada kullum ba kungiya ce illa ba kungiyanci ba kabila ce illa ba kabilanci ba kauye ne illa ba kauyenci haka ba iska ce illa ba da ba zan fada Allah wani ya zo mana to da haka yan uwa masu girma Allah ka hada kanmu in kana magana shugabanci a musulunci dole ne kuma idan kuna da shugaba daya wani zai kawo muku farraka cewa akai fadribu unqahu inda azamu zo akan mu hadu kamu zo mu yi bayani kan abin da bai kamata a ce ba mu da shugabanci kwaya sai ba da fata an gane ko saboda haka wannan kenan a takaice game da shugabanci wanda ba zan tsaya ba sai na sake ambato abu daya na fada a khutba sama na fada lokacin rufe tafsiri al-imam at-tirmidhi ya fitar da hadisin da ke cewa hadisi hasan annabi yana cewa azumin ku ranar da jama'a ke azumi wal fitr yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun kaga lamirin jama'a ne ran da mutane ke azumi to wai tambayar tsuwaye mutane eh mutanen da suke da shugabanci da duk suka yi i'tirafi da shugabanci haka abun yake da aka ce mutane ai ba wai mutanen gidana ne ko mutanen gidanka ba dole mutanen nan a konin da ake nufi in ba haka ba a mu ungurku inda lai mutane ne sai mu yage daurawa mutane ne unguwa ku mutane ne darmanawa fage ballantana ka shiga cikin birni in ka shiga birnin zaria ungwani nawa ne
kenan gurgurdan unguni gurgurdan mutanen da ake nufi ba haka ake nufi so duk fadin Nigeria tun lokacin da aka ƙara jihadin Shehu Dan Fodio Allah ji kan Shehu zuwa yau Shehu ya rasu 1870 an yi jihadi daga 1804 zuwa 1810 ya ba da tuta ga almajirai kasashe wajen 10 Umarun Dallaji aka tura shi Katsina Kano aka turo Malam Suleiman Bafulatani dukkan Fulani aka aika musu Malam Dendo Ilorin aka tura Malam Abdul Halim suke ta da shi Alimi an gane ko Buba Yaro Adamawa Isiyaku gashi nan dai Bauchi Malam Yaqub da Zaria duk malamai ne dalilin wannan jihadin ne aka yi produce din shugabancin sarakunan masu albarkayo to duk aka sallama cewa sultan shine gaba tare da masarautar Sokoto ta kai ta Kano jimawa ne ko kusa Kano kana maganar tarihin fiye da shekara 2000 ita ko masarautar Sokoto shi ta fito duka na gaya muku an ƙara jihadi 1810 amma albarkacin jihadi da ilimi kuma shehu nan yayi misali sauraka Sokoto sai Gondu sai kuma kace misali Borno a tsari da ake to ashe al'umar musulmi sun sallama ga shugaba mai martaba sarkin Kano in aka ga wata zai kira sarkin musu dan ya yarda na gaba da shi haka ne haka duk sarakunan haka muka san wannan tunda muka taso to ashe bin wannan shugabancin ko yayi kuskure shi yafi dan mutane su hade daga basgare su haka ne ko ba haka ba saboda hadisin ya ce azumi ranar da mutane suwaye mutane da suka dukkan jagoranci da ba kungiyar ka ko jama'ar ka har na fada nake cewa duk wani karfin ganin ka to ai mun gani yaqinin ka bai kai na babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud ba Allah ya kara masa yadda Abdullahi dan Mas'ud da aka ce yake cewa ana sadisul Islam ni ne dayan shidan musulunci in ka kirga mutum daya biyu uku sai ka kirga shine ibnu ummi abdi rumbun karatu wannan ne bai ce karanta min qur'ani ya karanta masa har yaje inda Allah ke cewa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waji'na bika ala haula'i shahida ci hasbu aisa ci ina duba idanunsa fa idza huma tadrifan hawa ila dan masu nabi ce in kuna son ku ji qur'ani yanda Allah ya so ku ji daga bakin ibnu umma abdin yana da din sun fere sun fojin 800 su kai 2000 ba to shine da aka je zaman Mina lokacin aikin haji sarkin mu ya cika sallah wanda mu mun sani a zaman Mina ba a cika sallah kasaro ake amma Usman ya cika sallah sai dan Mas'ud ya ce inna lillahi wa inna ilaihi ya cika sallah ba haka annabi ba sai aka ce to ai ka bi shi ai sai ce eh al-khilafu shar kallona magana sabani sharri ne shine sarkin musulmi tare da abin da yannan ba shine daidai ba sunna kar a cika amma na hakura da bin sunnan mu tafi dan jama'a kar ta bazgare to kai da kakkafe akan ganin wata ka imanin ka da yakinin ka kai dan Mas'ud babu sahabbai kuma da suka yi masa inkari suka ce kai kuskure aka tafi da haka koda sarkin musulmi Usman a lokacin ya kuskure a fahimta wasu to kaddara ko sarkin musulmi ya kuskure mafi alkhairi a koda suna cewa ai wasu ka san labarin akida kan ya shigowa ai kullun ka dinga bin Saudiya kana bin wahabiyawa jahilci ne wai wahabiyawa to kai ma kamata ka zo ba wahabi ai tunda an danganta ka zuwa ga al-wahhab an mutunta akai Allah ba shine al-wahhab to bacewan basira ne wasu kace wahabiya wani yace in kana tabi'u ahmadin mutawahhiban fa ana al-muqir bi annani wahabi in ji mawakin musulunci
إن كان تابع أحمدا متوهبا فأنا المقر بأنني وهابي كما يدى إمام الشافعي كيتوا إن كان رفضا حب آل محمد فليشهد الثقلان أني رافضي إني رافضا سن إيا لنجنا النبي نيتو قيامك أني رافضي نجي إمام الشافعي أما إيكا سمي إيكي نبي بقى رافضا نجي نفاس كنجي أقريد قسكي سورك إن واما سجر ما نكيتوا أبلا يتنمس قود كالفين يكين سيافنا كافنا سودا كنز سيمو حقورا mu magana shugabanci dan a tafi daya to muna da karancin kimanta shugabanci kuma inda shugabara a ce zamanin soja ne yana gwamna so yace to kada na ga wani mai roni da zai fito ka fito ka ce wallahi baka isa ba ka gani a to to amma saboda mu ne ke rena tsarin shugabancin a musulunci gabata mallam in dai an isa yanzu an sa lockdown ka fito mana to amma da yake kawai aya to ai tunda shugabanci na musulunci lakalaka ne ba yan sanda sai shi yasa suke karin magana suna ce man aminal uqubata asa al adab na sha fadin wannan karin magana man aminal uqubata asa al adab wanda ya amince ba abinda zai faru sai cika ran shi ba babbaka to bai kamata ba shi yasa ainin gaskiya masu fahimtar addini yanda ya kamata Allah ka sa mu na cikin su mi sallah je asabar ne amma da aka ce ba a gani ba خلاص to menene kuma ba ai sallah an wuce ba kai da ka sha azumin naka ranar abinan da mu da kai me bambanci duk gashi muna cin tuwon sallah yau me bambanci da ka hakura sai ka bi abinda aka ce amma ina tunanin ni ga inda nake shine matsalar to shi kan mumini yana tajarrudi ina ga lokacin da ya kamata mu tsaya yayi ko da saura ne kun fahimci dai amsa ta ko akan shugabanci zamu zo magana kan rukunin shugabanci haƙƙin shugaba akan talakawa haƙƙin talakawa a ina ganin ba baya zama ba zai kasance zama ɗaya cin dare ɗaya kumburin ciki yawa shi kansa mai saurari zai so misali ji kamar gist ko da ɗan yanke shi za a yi a samu ba zai ai zama ɗaya ba misali a fahimta ta to me rige muku yanzu magana da kai a ƙarƙashin shugabanci din nan da kuma tsokaci da kai game da wancan ɗan'uwana mu yalo da aka yanke wancan hukunci da zalunci to ban sani ba malam ko ya yi magana wani jan hankali za a sake yi ga mahukuntanmu duba da wancan wata yarinya ɗaya ce ake zarginsa da ita zargin da in an mun yi bayani a kai yawwa to su mahukuntanmu an sace mana namu yara an kiristantar da su wani ƙaimi za a sake musu wajen sake dawo da wannan magana bai kamata wannan cin gashin ya wuce haka Allah ya saka da alkhairi ko shakka babu ba za ka ce duk ƴan siyasa ba su yi magana ba a gaskiyar magana akwai waɗanda gaskiya suka yi magana suka nuna ɓacin ransu wasu ma lokacin da suke da damun samu labari har jihan Arnan suke zace to ba za ba ga kunan ku a Kano kun saki kafa kuna abin da kuka ga dama ba mu da wannan damar ku shigo ku sace mana ƴaƴanmu ba domin Allah ya sa an faɗakar abin ya dallafa ba sun san an fahimce su wannan al'umar su kuɗi shine Allahn su kawai to sai ka iske an kyale ana ta abin da bai kamata ba to ni kaimin da nake mai ƴan siyasan mu tun daga gwamnoni da shi kansa mai girma shugaban ƙasa da kuma ƴan majalisar mu na jiha da abin nan to Allah a dubi irin wannan yanayi dan me za a kyale a ringa zuwa gidajen musulmi ana sace mana yara ana kai zuwa ga addinin kafirci yaran nan ba su da gata ne bari mu yi tambaya har yanzu ƴaƴanmu da aka ce 500 da aka kwashe abinda ke faruwa a arewa maso gabas aka tafi aka kwashe yara a dalilin rigima boko haram aka kai su Benin City har yau mai labarin su a majalisar kasa mai akai juyin da suka ba da dama mai akai Allah zai tambaye ku fa wallahi billahi talla Allah zai tambaye ku akan wannan ne malamai abinda za su yi shine su faɗa ba su da mulki a hannunsu ba su da shugabanci a hannunsu to sai a haɗu da su malaman da masu mulki a hau kwale-kwalen mun tsira a ƙwato mana ƴaƴanmu a raba su da wancan ja'irci da aka kai su wanda raini ne da kuma cin kashi da kaskanci wanda bai kamata a kyale ba
wannan shine kaimin da zan ci gaba da yi ma shugabanninmu da sarakuna da malamai, Allah kuma ya bamu ikon wato kulawa. Ai baya ga wannan ba, harka iski ana samun Kirista su je gari irin Sokoto su shimfiɗa mulkinsu yadda suke so, ba da Shehu Dan Fodio har aka fa wai cibiya ta kulawa da almajirai wai Kirista ke yi. Wani ce to ku musulmi kun ki, sai muka ce in kai ne ka faɗi wannan magana hankali, a ce to me laifinsu in sun yi, saboda rubabbe kake kai. Idan kana faɗa ne da zimmar mu farka daga bacci, to amma magana ka ba haka take nufi ba. Me laifinsu? Laifinsu za ka yara ga Kiristanci. Allah kuma ya ce wal fitnatu ashaddu a wani wuri akbaru min alqatl, wuri biyu kafirci ya fi kisa muni. So karka faɗi irin wannan magana, in baka bada taimako za a fita, karka faɗi magana mai tsami mai wari mara daɗi. Wallahu a'lamu bi tawfiq. Game da maganar ainihin shugabanci, akwai abin da ya saura da ya kamata mu ci gaba da yi. Na'am. Yan uwa, a wannan lokacin ne za mu dan ba ku yan mintuna da kusurci shida ba, ku kira kuma ku dan ba da gudunmawa ga wannan shiri da ake. Saboda haka za ku iya samun mu ta kan layin waya 09039850099. Zan maimaita 09039855059. Allah ta'ala ya samu dace a karwa kalla muna jira a takaice. Abin da zan kara a takaice, shi shugabanci amana ne. Duk wanda ya dauki shugabanci in bai sauke wannan amanar ba, to amanar za ta yi masa da baibayi, ta zame masa dalili na fadawa abinda Allah ya kiyaye, ba mai bukatar a ce ya fada ciki. Domin Allah ta'ala ya fada a cikin sura ta 7 aya ta 27, an gane, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Karku ci amanar Allah da amanar manzon Allah da kuma amanoni dake tsakaninku kun sani. Duk wanda aka bashi shugabanci ya dauki amana, in bai sauke ba to gaskiya zai zo cikin kunci da kaskanci, kila amana ce in za ta kunce ta kunce shi. Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya muke tare? Na malam ko malam yana sauraron ka. Amin. Jazakum Allah khair. Kabiru Shaibu, Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi, lalle ka bada guduma gagaruma, kuma kamar yadda yake cewa ba domin wannan hali na zaman gida da ake ba, da Allah kadai ya san irin abin da zaka ji, me yasa zuciya ta yi hawaye in tana hawayen, ta yi bakin ciki ta kuntuta. Allah ta'ala ya kare mu, ya kara nuna mana gaskiya, gaskiya ya ba mu ikon binta ƙarya, ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum.
alaikum salam wa rahmatullah. Wa yake magana daga ina? Abdullahi daga Ekoma, Edo State. Edo State. Yasir Abdullahi. Malam yana jin ka. Akar maka Allah dama Allah ya fata da ai sallah lafiya. Alhamdulillah. To malam dama ina roƙo ne da ai kira akan cewa gabanin akan ababen da suke yi na hana mutane sallah a cikin wurare amma kuma ana zuwa ana buɗe bakoni. Ina nake so akan maka Allah ya taimaka ya kira da ɗan uwa gwamnaninmu na arewa su ce wa Allah su taimaka su rinka bari muna yin sallah saboda munin ne a kudu suna takura muna saboda sun ga a arewa ana takurawa amma inda sun ga a can arewa ba a takurawa da ba za su takura muna ba nan a nan arewa. To Yasir ya kira da ɗan uwan gwamnanin da su taimaka ma ɗan uwa to Yasir daga Ekpoma a jihar Edo. Ku anan garin Ekpoma kuna sallah kwanaki na je garin ku ai ina jin September da wuce ko December. To abu tambayar da nake so na yi maka shin yanzu kamar a Ekpoma kwata-kwata ba ku yi sallar ba ku sallar Juma'a kenan? To misali kamar a Aduwa kana ji na a Aduwa wa a Benin City Aduwa wa inda Hausawa ke daiwa so ba sa sallar ba su idi ba kenan yawa. To kaga wannan magana ta ka sai ta kai mu ga maganar da kake la'alla sun ga kila arewa ga abin da ke faruwa. To kaga dai misali kamar saure ni mallam Yasir kamar kana ji na ai ka ƙara bayani ai kai shiru yanzu ka kamar a nan Kano aga ai mun yi sallar Juma'a shekaran jiya kuma cikin ikon Allah mun yi idi yau. To muna roƙo Allah ya sa ma ko ina ma a buɗe din ku ci gaba da haƙuri babu komai tunda Allah ya gani yarku. Na'am. Amin. Amin ya rabbal alamin. Akan wata Allah ta sani ba mu ga waya ɗaya ta ƙarshe. Ɗaya ta ƙarshe khalas. Da lokaci muna godiya ga Allah ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci insha Allah. To kafin waya ta shigo malam da ke yanzu lokaci ne Ramadan ya wuce muna fuskantar wata ibada muna fuskantar wata ibada ta azumin Sittu Shawwal. To wannan azumin na Sittu Shawwal wato mutum in yana ana bin saramuwar azumi yana iya haɗa niyya biyu yayi wannan azumin na Sittu Shawwal da niyyar ramuwa da kuma wannan azumin. To bari mu ji wannan tambayar in ta cige in ba haka ba shikenan sai mu bar wannan gaba sai mu amsa ta. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da me yake kallo? Kasance abin. To dangane da azumin Sittu Shawwal hadisi da ya tabbata na Abu Uwayb al-Ansari ingantaccen hadisi wanda babu wani maghmaz da malmaz akan hadisin cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kama sama dahar. Duk wanda ya azumci Ramadan sannan ya bibiyar da Ramadan din da kwana nawa ne 6 to kamar ya azumci shine addar shekara. Saboda kaga shekarar nan idan ka dauki Ramadan kwana 30 sai ka ce sau 10 dan ya ce man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha aga dare ku kenan sannan kwana 6 na Shawwal su ma dai ka ce sau 6 dare ku da 60 to kuma su ne adadin kwanaki aina shekara. To amma tambayar mutum ne ake bin sa azumin Ramadan sannan ga Sittu Shawwal zai iya hada ramuwar da azumin nafilan sai bai da a'a saboda bambancin da ainin azumin ke da shi ta fuskar ainin ne wannan nafila ne mafi kyau ba ina maka inkara akwai wanda zai jirka ya halatta ba ne
amma abinda ni ne itla'i gurgudu yake da goyen bayan dalili ba za wannan kai Ramadan dinka daban sannan ka samu kai sittu shawwal huwal aula wal afdal kowan ne ka bashi haƙƙin sa anan ya kamata mu tsaya nas'alullah rabbul alamin at-tawfiqa was-sadada wal-ikhlas idan kuna da dan kunan shugabannin zama ku za ku rufe insha Allah ta'ala so muna godiya ga babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman wanda shine jagora a wannan masallaci na Masjidu Sahaba Kundila jahar Kano tarayyar Najeriya sanan da na'ibin sa da kuke gani malam Awwal Aqil Abdullah Zakiri Allah ta'ala ya kara musu lafiya to ƴan uwa akan wa kalla ban sani ba gobe zuwa yaushe ka bata ƴan uwa su da kwam eh to ai ku za ku yanke lokacin ni in aka ga min da yaddan Allah sai mun bin tunda akwai tafiya bayan sallah la Allah inda hali sai mu ci amfanin damar aina so ya kamata ai musu bayani ko dai a ce lokaci irin wannan Allah ka yi ramu gobe ko to ƴan uwa ku da kwam gobe bayan sallar asar insha Allah daidai lokacin da muka fara 4 da rabi insha Allah za a dora a wannan lokacin ku yi hakuri ba a daga tambayoyin ku ba da gudunmuwar ku goban Allah ta'ala ya kai mu za ku samu isasshen lokaci na yin tambayoyi da kuma ba da gudunmuwar ku muna godiya da lokaci da kuke bamu na wannan sararu mala awan gare ku uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sai mu hada lokaci na gaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu